Masu kallo yau ga ni da mutumi na Isa zanna Isa a cikin shirin daga titi. Yau ba daga titi bane, daga ina ne? Yau daga office ne. Dan haka masu kallo, ku biyo mu ku ga me zai faru. To shikenan sai ku biyo mu. Masu kallon mu suna so ka gaya musu menene yazawa? Azama. Wannan ba abin dariya bane. Yazawa shine wani abin na saman abin nan. Kai yaya a'a kyale shi Wani abu. Akwai wani abu daga saman abin nan to shine yazawa. imani shi Yazawa su ne kayan ƙanshi na Hausa kamar su citta, su kanumfari da sauransu. Su ne yazawa. azawa Yazawa ikon Allah. To gaskiya ba zan yi ƙarya ba, ban sani ba. Sani ba? Gaskiya. Yazawa. Yazawa. Dama ka iya waka? Yazawa kamar kashu, ƙwallon kashu ne ko? Ni yazawa? Kamar shi ne yazawa. Gaskiya ne, Allah ya ba albarka. Yazawa dai ƙwallon kashu shine yazawa. Wai abin da kake faɗa gaskiya ne? Kwarai kuwa. Wannan gaskiya ne. Allah ƙara lafiya. Masu kallo da fatan kun ilmantu da wannan shirin kuma kun nishadantu. Abin da ake nufi da yazawa dai shine kaman kwallon kashu. Wannan kwallon da yake akan kashu shine yazawa. Sai ku kasance da ni a wani makon mai zuwa idan Allah ya kai.